Wallahi ba sana wani abu ba. Da dama ke ba. A musulunci alkawari abin tambaya ne. Ko ba ke sauraron wa'azi ne irin na rediyo din nan? Ba sosai ba, ni na fi jin na azumi, ni fa yarinya ce. Ban isa sallah ba, wannan sai alhaji da hajiya. Samira ba ke sallah? Ba ki isa sallah ba? Sallah ce alhaji da hajiya. Samira, kina so in kin mutu Allah ya kona ki? Na shiga uku, taska me ya kawo zancen kona. Kike magana me ka magana kona? To ai duk mutumin da baya sallah baya cika alƙawari. To me karshen sa? Shikenan. Zuwa za ya turbuda shi ya zama makamashin wuta. Kana nufin ni da alhaji kenan? Inda shi baya cika alƙawari ni kuma bana sallah kona mu za a yi kenan. Ha. To sai alhaji me?